Na zo ne a dalilin Abbas. Ke kuma da wace kika zo? Wataƙila ni ce zan sayo baban Abbas duka. Kashedi ne ya kani gidanku. Abbas ya gani ya ce duk duniya ni yake so, kuma ni yake so ya aura. Sai dai kuma ni ba zan iya soyayya dan iska shashashan yaro sangartacce irinsa ba. Na masa kowane irin rashin mutunci, amma da yake bashi da zuciya, ko da yake ban san waye biyo ba, baban nashi ko ke. Abbas ya je ya yi shaye-shayensa, ya kwashi abokansa in iska irinsa, suka kwashi makamai, suka je gidansu wanda nake so na aura. Yi alkawarin cewa zai wa surkata fyaɗe idan har masoyin na bai rabu da ni ba. Ina so ki gaya wa ɗanki cewa ya rabu da ni, ba na san shi kuma ba zan taɓa san shi ba. Ke mara kunya, kin gama fitsarar taki da barazana ki zaki tafi? Ba barazana nake ba, amma idan har ɗanki bai ji magana ba, zaki samu mummunan labari.